Masu sauraro ga labaran duniya daga nan RMC Hausa tare da ni Isa Sani Randawa. Uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Remi Tinibu da ƙungiyar matasan Kiristocin Najeriya sun cimma matsaya kan zargin yi wa Kiristocin kisan ƙare dangi. Hakan dai ya biyo bayan matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na sanya Najeriya a jerin ƙasashen da ake tauyewa mutane 'yancin addinai. Jaridar Bengal ta tattaro cewar uwar gidan shugaban ƙasan ta yi fatali da hakan. Tana mai cewa zargin da ake yi na kisan Kiristoci a Najeriya ba gaskiya bane ba. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinibu ta fara tattaunawa da ƙasar Amurka kan zarge-zargen kisan Kiristoci. Hakan dai ya biyo bayan matakin da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na sanya Najeriya a jerin ƙasashen da ake tauye 'yancin addini. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin Najeriya ta fara zaman tattaunawa da gwamnatin Amurka domin fayyace gaskiya da warware sabanin fahimtar da aka samu. Ministan yada labarai Muhammad Idris ya ce an fara tattaunawar diplomasiya domin warware rudanin da ya shiga tsakanin Najeriya da Amurka kan batutuwan tsaro da haƙoƙin ɗan adam. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta hana jam'iyyar People Democratic Party PDP gudanar da babban taronta na ƙasa da aka tsara gudanarwa a ranakun 15 da 16 ga watan Nuwamban nan na shekarar 2025 a Ibadan. Alkali Peter Lipu ya hana jam'iyyar PDP gudanar da babban taronta na ƙasa bayan korafin da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya shigar. Lamido ya ce an hana shi samun fom ɗin takarar shugaban ƙasa na PDP wanda ya saba wa dokokin jam'iyyar. Wannan ya soke umarnin kotun jihar Oyo na ranar 4 ga Nuwamban shekarar 2025 wanda ya ba wa PDP damar gudanar da babban taron. To ƙarshen labarun kenan, yanzu kuma za mu tafi sashen muna talla.